kana da sanyi ka zo a kona maka shi baka gani sosai ka zo ka shiga mashin din idan ka zai bude garau mace wanda bata aifuwa fallopian tube insa sun toshe sai an ji an mata aiki duk wannan mashin ina bude shi shine kasashen waje suke da shi ba sa tiyata yanzu irin Germany ai su ba sa tiyata a duniya duk ciwo kona shi kawai ake wallahi to sunan mashin din tiyata babu duk wani ciwon da kasan za a iya maka tiyata ka zo ka register mashin din don satin sa daya yanzu a waje na kuma mai shi wata daya zai zo dauke mashin din zai zo dauke kansa duk wanda ka sani da matsalan ka zo ka masa register kuma ya bani hukuma da nama kowane shiga daya minti 30,400 ne amma ya ce duk yanda nayi saboda jama'a na ne ka zo kai zamu daidaita kai register wallahi kana da mahaifiya tana fama da sanyi kana fama da sanyi ba na baku garin sassakin dorowa ba to ka zo ga wani mashin ka shiga kwana 10 ko me duk sanyin da ke jikinka zai kona shi an gane ku ina mata wanda ba sa aihuwa ina namiji mai yawan fita fitsari an gane ku da matsalolin sanyi ne wanda har sanyi mai taba ido baka gani sosai amo sare waye ka zo ka ga abun mamaki duk wanda yayi wannan addu'a kaga bai fita cikin kuncin da yake ba an gane ko ko rashin lafiya kake an gagara gane rashin lafiyan ko kudi kake so ko wata masifa ne take tinkaranka ko wani oganka ne saka a gaba in ga kana wannan addu'an abun bai canza ba to kana zaluntan wani an gane zaluntan wani na hana addu'a karbuwa ka riki wannan addu'an ka nayin ta kar ka ce ba ta yi guntuwa ko yanzu ka dinka yi wallahi ka gani sha yanzu maganin yanzu wagewa jini na wuce ko ko ta huka wagewa jini na wuce ko ka zanna ka dinka cewa Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ka sha mamaki Allahumma me iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko kasuwancin ka ne yake da kunci ba customers ka gani an gane ko yawa amin duniya ba dan itacen da yafi kama da dan itacen aljanna sai ayaba ne kadai don ayaba ko yanzu aka fito da jariri za a iya bashi zai ci shi ayaba da mai hakuri da mara hakuri duk zai ci ayaba ne kadai a dan itace ko ya rube baya bata ciki ayaba an gane to matan matar aure fa nace in kina budurwa kika zai ka hada wallahi ba ruwana wallahi kin ji nace miki ba ruwana ko matar wa nace ta hada abun nan matar aure kai a bar shi hadarin sa da yawa wannan abu ku yi hakuri mu bar wannan kan to za ku saya da kudin ku koyo mazajen ku da kudin ku kun dauki alƙawari duk matan da take so mijinta ya ji da ita ki samu man kadanya ana ji da ganyen tumfafiya da gaushi a kasko kila kuto man kadanyen nan ki shafa a jikin ganyen tumfafiyan nan ki daura shi a saman gaushin ya ji wuta sosai yana jin wuta sai ki sauri sai ki saka a can ina ne can din oho an ji sai ki bar shi yayi kamar minti daya yana nan a wajen sai ki cire ki nade ki sake na biyu ki cire ki nade ki sake na uku ki cire ki nade sai kin yi guda bakwai toilet infection ko da shi aka haife ki in Allah da Allah zai raba ki da shi idan zafi yake ji in kuna saurare da mijinki ya kare idan ni'ima ne baki da shi idan mijinki ai kun gane ko in ma kin aihu ne ko talo infection ya buɗa ki to wannan zai tsuke ki tsuke wanda baya cutarwa a gurguje duk wanda sanyin maran kuma ya masa yawa yana iya samun kanamfari kadai da namijin goro ya daka namijin goron ya tafasa su kanamfari fa kadai nace da namijin goro ga namiji mai mata mai iyali su tafasa sosai ka daka namijin goron ya tafasa da shi in za ka sha kana iya saka zuma ko kana iya saka siga ko kuma duk ka bar su ka sha a haka
yau da gobe in kana sha ba sai ka mai da shi ruwan sha bane yakan dafu ne a jikin dan namiji an fahimta yakan dafu a jikin namiji sannan gudumuwa na kusa da ƙarshe da muke so mu faɗa shine ya da kyau kowa a nan wajen yayi kokari ya je asibiti a masa gwajin hepatitis domin shegen ciwo ne wanda zaka iya kana rayuwa da shi shi yana ci ne kaman karewan batir sai ka je a gwada kai an samu positive ne to sai ka yi kokari ka nemi maganin sa saboda is cured an gane ko ciwo ne wanda yana da magani duk lokacin da bonda miji bai religion sperm sama da miliyan 100 ba ba zai iya ba mace ciki ba ba ma miliyan 20 ba miliyan 100 ba ka iya ba ya mace ciki to abin da yake jawo muke tsufa da wuri mu maza kana da matarka sai kai kwana biyu har uku da kai da matan baka muku hadin shaka ba ko kuma baka dan siya muku wani abu ba ai na faɗi emergency in ka zo zaka dawo daga kasuwa ko wani abu in ka ga mai dibino ba ni na 50 majar koila 50 kwakwa 50 dari da na 100 dari da 50 fa ya ishe ka fa mallan ka hole fa a gidanka dari da na kana zuwa ka jefa mata ke rike wannan me wannan baban wali taraba ne dan cinye shi kafin na fito daga wanka ta cinye wannan kafin ka fito daga wanka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ha ina ai ko zaka fita ba za a barka ka fita ba ai idan ka san kana shan coke ka je ka saye koda na naira 100 dan karamin nan an ji wannan masha Allah ai na giya muku kes din namijin goro ko na'am ka saye na 100 namijin goro ka saye na 100 kulli daya ko rabi ka dan jajjaka shi ka dan daddaka shi shi namijin goron dan daddaka shi ko kamar kada shi ya samu ya markado kok in juye shi a cikin kofi don kana sa namijin goron duk zai out da ruwan sai ka zuba ka kada sai ka ce wa matarka je ki dauko min kafi zabuwa ka san mai gida girki zaka a ke dai ka kawo min kafi zabuwa kuma kafi zabuwa maka ce mai ta dauko maka kamfanin Ajinomoto an gane ko yawa sai ka dan daddaka yi sai ka dan barbada a ciki ka gauraya kar ka bata fa kar ka bata na'am ruwan coke din zaka saka Ajinomoto a cikin ka daddaka sai ka saka ka kada yayi sha sha din nan ka kurba ka kurba an gane ko na tabbata idan dai namiji bayana sanin mara bane an gane ko irin ya hadu da STD duk da namijin da ya sha wannan hadin da na faɗa yanzu kana sha wallahi minti biyar na yi an gane minti na biyar ita kuma matarka in kana so a ranan kaga an yi yakin mai to za a yi ba sasa to kai ma ka shigo mata da nata kar ka yadda a bari a samu kwana ɗaya zuwa biyu ba a samu tafashasshen ruwa a baho matarka ta zuba gishiri a ciki ko da kyakken gabaruwa inda hali a samu kankana da aka sani wannan jan kankanan ba saura ci ba kar a ci a yanka shi a cikin tafashasshen ruwan ko a matse shi a jefa shi a ciki ga tafashasshen ruwa ga gishiri ga kankana yadda kan za a ci wannan jan ba a jefa shi a ciki da tafashasshen ruwa a dan sirka shi kadan matarka ta dinka shiga tana zama ba sai mun rantse ba amma muna da garanti daga taskar manzon Allah ko diwa ne yake gaba fita a gaban mace Allah zai ba ta lafiya ba ma toilet infection ba ba discharge suke samu ba to ko diwa ne zai daina zuwa ta dinka yi a sati sau daya biyu uku ta dan huta kwana daya biyu ta ci gaba da yi ta gani a shiga wannan kange to ka sai vaseline ɗaya daga cikin wannan in ka je sayan zaitun ka ce a baka dan misira ko ka baka a baka wannan kamfanin guda biyu ko himani ko miracle ko el hawach himani miracle an gane ko el hawach zaitun a baka shi kaga duka abu ne wanda a sunna an yi maganar su
dan zuba basilin din zaitun.